yaro yana aiki tsoho na aiki mace na aiki amma mu abin kaman mun zaki karuna kolo kenan ban san kake so yanzu ba gane diploma ne da ni ba amma kaka shi gaba daya talauciye mun kaka wallahi amma ka daukan daga kai yanzu nan kai ne mai diploma ni ne mai diploma mutumin da ko problem bai sani ba problem ba san shi mana wanne ya haya mai sai da kasar nan kofar ba ya shi ne problem yanzu kai da kake da diploma ta amma kolo yanzu da jama'a ne ma ba da ni za ka na ba da kai wallahi zan ba da kai diploma wallahi diploma ni ma fara tafi kina ya sanyi da na amma duk wannan kai amma kuma duk da haka ni ba na san da Allah kanka ba da ni ba na san iskanci wallahi da to diploma wasa yayi wasa kuma dan gara mu da hanya dan ba na san wannan abin da ka ya zo yi yawa Allah ya mun shiru kai Allah ya mun jagara anan kai ba ka san komai ba wallahi da dan aboki nake nan wa ibro wallahi da shine wannan abu ba zai auku ba na dan dan iska kenan to ai ni gumina nake nema halali na ne ba halali yake nema halali sai na halalin wani dai ya ibro kuma ga yatsiya halalin wani dai a shi dai na shi ta fito fili to eh na sauran ma sun boye to tunda sun boye kaga Allah ne boye mu Allah hana tone ba dan haka ba a tona to ma su zage a su ci an musu rusau ba a da kayan su kuma na disuwan na haduwa amma kumfini da awurci ubanka yanzu a duci na wannan a duci wala fi a duci haka za a yi dan da ka bari a yi haka wai to kai ka za abin da yake faɗa hakuri ke ban mu da Allah ya islami da hakuri da Allah ai in ya faɗa salamatin nan ne din nan rai nake ba to uban shi fitan da uban waye ya fitan da fitan da kai mata wace ya fitan da fitan da fitanda ana na san yi kai fitanda fitanda kana da hausa yi ko kuma hauka da hausa ibro da fitanda kana da hausa kai a ga wannan ya ku ban ta kan dan sun mun ba ka ka kana kai ka da mun mun fi ha ka ta ba ture ne shi ina da duran sun mun ma ko duran sun mun dan na ka ka mana sai an bar kenan to me da ka ina ka mana da ka bari yawa ya hakuri da Allah Allah annabi kai wuce waye kuma mutum kai hakuri da Allah da annabi a bari ka da yabo ka mallam ma'aikaci mutum ko office alquran ka mallam ma'aikaci mallam mutum mutum ya a shi ya mareka ya hakuri ya mareka da Allah ala baka hakuri da Allah fadi ka zo ne dai da baka wuce a yau ran kai da wuce fadi ya zo ne dai da mu da ma na ilimin ba mu da ita ko a garin mu amma dan Allah tun da mun baka hakuri akan kunkuna a wannan ya wuce wannan Allah mana za a dan koya mana ni sha ba eh ko da na kwana uku eh dura dan nan Allah ga wani to abu ma hadi ya zo ni ke ka fanka kudin da ba san komai ko eh ban san komai ba to kai abu da kike son ga maka shi duk inda kake duk inda kake kowa ya maka karanta ka samu da kake ta I am done. Ko dan ataba ne yadda ni ce I am done. Kowa ya ga maka wannan ya maka wannan furanci. To ka kure shi kenan ka gama.
kowai abin da yake tijar loke ne kariya wuya to eh kai ko ban baka naka na'am kan kuwa daban ne ni dai na rike na kai ko na because of money para fada shi ke ne because of money the cost of money in da ke wannan to kaga ba wannan the cost of money because of mommy That is better. Better. Akwai diploma nami ya hada ta bani ta roko zaka ce mu aha kuma an ce bani an aire magana ajo eh da kace za a yi maka ka san na akwai sai riga ba za a ga mun sai riga ba akwai kuma iya fareti yawa akwai ni da guru eh inde dan kwatin din nan ne to ba kai saka raba inde so yaushe zaka zana jarabarku kana ji da kyau Naga mezo pun cerau sih, naga meluan cerau, meluan cerau. Naam. Dan nama kejap jang adu. Asyik angkat apa ya? To. Akak apa ya? Apa ya? Tender pu. Tada benci tada gopu. Nanti bu kau yang gama. Kau dan nanti tenar ayam iskanci. Tenar ayam jeraba. Tenar ayam syahenci. Tenar ayam. Betul. Tenar ayam macam macam sih. Baik dia macam sih. Naam. Sai na tafi gida. Na'am. Dan na haɗa gwangwanin madara ɗaya. Can ba sai ta motsa min ba. Sai za iyali na ta ɗau buta. Ta karanta maka banza-banza. Na'am. Da ta ɗau buta sai na bi ta. Da lalabe. Ina zuwa sai har bai. Eh na kwantar da kaina rinka kidan ma ina kallon ki. Kai. Eh ya za da zai ba. Ai daga nan na raga na dan ya sauki da ɗiban banza. Ka san ku wallahi in ka kukura kace wai ai maka ajo to wallahi za kai kunya a duniya kana nan ko banza da ke dai a hada mun 10,000 nawa 10,000 to Allah in dai kai da dafa shinkafa ranan ajan to ba za ka fidda kudin shinkafan ba ba za a dafa ba eh to kuwa to kadai mai wasan ma na gida zan samu kuwa za ka ba na gida dai na biki na mai kuku ba yawa wanda ko ban baye ban yi hango wanda zai ambace ni eh daga nan waye bai san me ka ta ko ba eh ba wanda bai sani ba a'a ba wanda bai sani ba eh to yanzu ya za a yi kuma za a nufa kuma in ƙarya nake yi eh ka je ka tambayi ya haya mai kasa na kofar rombe to ka riƙe turancin ka dai na riƙe ka me naka because of money yawa ni kuma that is better a'a that is better wannan namu ne gaba daya ni ne I am the one madalla yawa I am the one daga karshe sai mu ce that is better haka ban sha nagode kai mu koma gidan professor nan to ka san mu ma fa akwai mu da san banza tunda mun zauna da mai san banza kai yanzu mutun ya sati a nan gidan in kai sati a nan gidan da kai da dan lafa eh dai ka ji mun na faɗi eh wai ganna karba na da malalu ku za he dani wa ne mutum ka lo ko inda kake koyi na kashi ya wota din nan da ake buga me zai hana rinka kai malali tunda iyayen yin kununi kwarai kwa ka san suke da ABU na kunun nan suke tambakan wayar da suka tafi cilani kwarai kwa eh wanda a dade ba a leka gida ba mun ana san a raga mai haihuwar dongurin rambaki amma dai ko kai fa kare ne lokacin da muke dibo farfe san nan baka ga duk inda na da sai ya kai mu bare fa Allah mun baki dibo farfe ai sunan wannan baki na ga sunan wannan gari na za ka bar kanu troma sai dai hul kan ne ba nama haka Allah yi wani sunan
Allah ka dara mu mare da mu alama hayya ba ka dan yaro matashi wannan aikin waye wannan sauke mutanen garin nan ne masu zaman banzan ga irin wannan aikiya a gari wannan aikin waye wannan Thank you.